من خلقه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. barkan mu da saduwa a wannan yammaci na talata wanda ya dace da ɗaya ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na biyar ne ko shida biyar ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya domin fara karatun tafsirin alqur'ani mai girma na wannan shekara. Idan ba a manta ba shekarar da ta wuce mun tike zuwa ga karshen minal jinnati wan nas. Ni'ima ce ta ubangiji sai da ya ba mu damar yadda muka ga farkon alhamdulillahi rabbil alamin, muka bi surorin qur'ani dake har ya zuwa ga minal jinnati wan nas cikin shekaru 8. Muna yi masa godiya bisa ga haka, muna roƙon sa ya ƙara mana cikin falalatsa abinda duk ya gabata na abin da ya wuce a baya na kuskure ko rashin sani ko karancin ilimi ko bincike, fatan mu Allah ya yafe mana. Abinda kuma wato ainihin zamu fuskanta, muna roƙon ubangiji ta Allah ya mana jagoranci wajen faɗin daidai da aikata daidai. Sannan kuma muna nan bisa ga tsarin da muke akai na karantarwa din ko na tsarin tafsiri din, wato tsarin at-tafsir bil ma'sur fil ghalib ya kasance shine umda, shine madogara wajen tace ainihin ma'anoni da ya kamata mu baiwa ayoyin alqur'ani. Kowace aya za mu yi kokari a iyakacin dan karamin sanin mu menene dangantakarsa da sauran ayoyi na alqur'ani, menene abin da yake fassara ta cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wa sallam ingantattu, menene maganganu na manyan magabata cikin sahabbai, tabi'ai da kuma tabi'ut tabi'ina. Sannan kuma idan hali ya kama na yin bayani ko fadakarwa dangane da hukunce na fiqhu ba tare da yalwatawa da yawa ba, ko kuma yin bayani na wujuhul i'rab ko wujuhul ijaz da ke cikin alqur'ani mai girma, to gurgudan hali hakan zai gudana da izinin ubangiji. Allah ya mana jagoranci. Me Allah ta'ala ce, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لفظ أعوذ أصلنسا أعوذ وتكلم أنت الحمزة تطوري عين to da wawun ta zo bayan ta tana cikin huruful illa ba ta da karfin daukar damma, musamman a cikin damma akwai thiqal, sai aka dauke wannan damma aka mai ta kan ainun, sai ya kasance wawun din ta zanto an jata, sai zanto a'udhu daga aza ya'udu auzan ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsarin Allah, ina neman kariyar Allah da katangarsa ya tsare ni minash shaitan, daga shaitan. Lafazin shaitan yana nufin kowane irin kangararre, kowane irin mai mummunan hali, sawa'un cikin mutane ko aljanu. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhruf al-qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum ma yaftarun. Da haka lafazin shaitan ba wai yana gaskatuwa ne kadai akan aljanu ba, ya iya gaskatuwa akan aljan, ya iya gaskatuwa akan dan adam. Dukkan mutumin da ya kauce wa gaskiya da gangan bayan ya ta bayyana gare shi, to ya zama shaitan. Illa iyaka ya zanto cewa shaidancin sa gwargwadon abin da ya kauce wa na gaskiya. Wani ya fi wani shaidanci, wata ta fi wata shaidanci. Allah tsare mu da shaidanci. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsarin Allah ya kare ni daga shaitan ar-rajim, wato la'ananne, korarre daga rahamar ubangiji. Sannan bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi al-jar wal majrur. Da haka sai suke cewa duk inda aka samu jaru wal majrur ko aka samu zar baya da karfi, sai an samu abin da yake da ta'alluqi da shi. To wajen me yake ta'alluqi da shi suka sha bamban, waɗansu su kaddara masa ismi, waɗansu su kaddara masa fi'ili, amma dai abin da ya furan jaye shine a kaddara masa fi'ili. Fi'ili din kuma ya zanto yana da munasaba da abin da ake yi, wato bismillahi aqra. An fahimta ko tunda karatu ne zaka yi, wato da ina neman agaji da sunan Allah, ina neman taimako da gudunmawar sunan Allah wajen yin karatuna, domin da taimakonsa ne da agajinsa ne zan karanta daidai, kuma da gamdakatar ɗinsa ne zan karanta ɗin in samu lada. Wannan shine abin da bismillah ta kusa. To ita bismillah an tattauna akan ta. Shin bismillah aya ce daga cikin ayoyin suratul Fatiha guda 7? Tunda malami sun yi ijma'i suratul Fatiha ayoyin ta guda 7. To amma shin bismillah na ciki ko ba ta? Waɗansu malaman suka ce bismillahir rahmanir rahim aya ta farko, alhamdulillahi rabbil alamin aya ta biyu, arrahmanir rahim ta uku, maliki yawmiddin hudu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in biyar, ihdinas siratal mustaqim shida,
siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin tukun aya ta 7 wannan bisa ga waɗanda suka kirga basmala cewa aya ce cikin ayoyin suratul fatiha waɗansu malaman suka ce ko alama basmala ba aya ce ba cikin suratul fatiha ita dai wata jumla ce wanda ubangiji ta'ala ya zabe ta domin bude kowace sura cikin surorin alqur'ani 114 in ban da suratul tauba hadisi ya tabbata daga Abdullah dan Abbas cikin sunan Abi Dawud wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya gane an gama wannan sura za a shiga wata sai an saukar masa da bismillah ma'ana in ana saukar masa ayoyin alqur'ani daga lokacin da bismillah ta zo ya san ayar da ake magana akan ta ko surar da ake magana akan ta jiya ko shekaran jiya yanzu ta kare za a shiga sabon sura lokacin da dai ya ji bismillah to ya san cewa abin da za a saukar masa yanzu farkon sura ne shine abin da yake bambancewa don in ba da haka baya bambancewa tsakanin farkon sura da kuma wato ainihin karshen ta to wannan sai ya nuna wato basmala kamar mabudi ne na kowace sura daga cikin surorin alqur'ani mai girma a cikin hadda suratul fatiha da sauran surorin in banda suratul tauba matsala ce da ta tsakanin malamai bismillahir rahmanir rahim lafazin ar-rahman ar-rahim lafazan ne guda biyu da suka kunshi rahamar ubangiji ta'ala to amma malamai sun sha bamban wajen ma'anarsu waɗansu suka ce da ar-rahman da ar-rahim duk ma'anarsu ɗaya ar-rahman yana nufin mai rahama ar-rahim shi ma mai rahama sai zanto tawkilu lir-rahman kamar ba wata sabuwar ma'ana ya kawo ba yana karfafa lafazin rahman ne shi lafazin ar-rahim waɗansu malamai suka ce rahman yana da alaka da rahmar duniya rahim yana da alaka da rahmar lahira dan haka ne ma abin da ya shafi lahira sai Allah ce wa kana bil mu'minina bai ce ba wa kana bil mu'minina rahmana saboda rahmaniyatuhu shamilatun li jami'i ibadihi fid dunya lakin rahmatuhu al-kamilatu fir rahim takhussu ibadahu al-mu'minina fil akhirah kamanin zance ne mai rauni kwarai da gaske lafazi na uku shine ko magana ta uku ita ce maganar da ke nuna cewa lafazin ar-rahman yana nuna siffantuwar Allah da rahama din shi a karan kansa amma lafazin ar-rahim yana nufin sadar da rahmat ta zuwa ga bayi to an waɗannan bayin mummune ne kafirai ne ko wanda da rahmat Allah suna tafi da haka yace wa ma kana Allah li yudhi'a imanakum inna Allah bin nasi la ra'ufun kaga bin nasi kaga annabi kafirai da mummune sai kuma ya kawo rahim an gane ku inna Allah bin nasi la ra'ufun rahim alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amri wa yumsiku as-samaa'a an taqa 'ala al-ardi illa bi idhnihi inna Allah bin nasi dama annas ya tafi mun ne kafirai gaba amma a can wajen mu ne kuma an kebance aka ce innahu bihim raufur rahim wajen la kataba Allahu ala nabi almuhim dai lafazin ar-rahman yana nuna siffantuwar Allah da rahama din da haka ne ma sai zo da siga ta mubalaga ta rahman ala wazni fa'ala wanda yadullu ala al-kasrati wal imtila idan an ce daw'an ay allazi tala ajuan atkan allazi balaga bihi al-abs ghayatahu jaw'an atishan ghadban yana nuna cikar abu da ba sai wata to haka rahman yana nuna fadin rahama da sai ce wata rahama fi kulli shay fa ta'tubu halin da zai ne takuna wa yakuna zakka walladina hum bi ayatina yu'minun da haka mala'iku ma suka jinjina masa suka ce rabbana wati'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladina tabu wattaba'u sabilak wa qihim adhabal jahim da haka dai ar-rahman sifantuwar Allah da rahama din kenan ar-rahim sadar da rahmar zuwa ga bayi da haka sai ke amfani da waɗannan lafuzza guda biyu ar-rahman da ar-rahim idan an hada gaba ɗaya sai a ce basmala saboda me aka ce mata basmala shin idan na ce wani ya karanta basmala me nake nufi ina nufin ya ce bismillahi kadai ko ina nufin ya ce bismillahir rahmanir rahim me nake nufi na farko ko na biyu a ka'idar larabci da abin da aka gina shi akan wazanin fa'alala kuma ya kasance an yi intiza'in waɗansu haruffa ne daga kalmomi guda biyu to yana gaskatuwa kan wannan kalmomin guda biyu kadai basmala kamar hauqala kaga daga la haula wala quwwata hauqala kaga haudin daga la haula qadin daga me quwwa wala quwwa kaga an turo daga kalmomin guda biyu basmala daga bismi da kuma Allah lafzul jalala amma baya safar ar-rahman ar-rahim illa dalil sai mutum ya dogon tawili ko fasara an fahimta تثلثي الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لفظ الحمد ينا نفن يبو kyakkyawan yabo ya tabbata lillahi ga Allah ta'ala rabbil alamin ubangijin halittu wato da alhamdu da ashkuru akwai bambanci tsakanin su wani yakan tsara wani ma'ana a cikin su ta fuskar ila ya dauta domin lafazin alhamdu yana nufin yabo da godiya ga Allah bisa ga abin da yayi wa bawa na ni'ima ko abin da ya jarrabe shi da shi na bala'i Allah ya baka dukiya ya baka koshin lafiya ya baka mulki ya baka yaya alhamdulillah ya ɗora maka ciwon kai zazzabi basassara kamajika laulayi matsala kare tattalin arzikin kasa alhamdulillah wato kaga shi alhamdu shine yaba wa Allah domin cancantar sana'a yaba masa to kuma yana cancantar a yaba masa ne saboda abin da yake da shi na kyawawan sunaye da kuma mafi kamalan sufofi Allahu la ilaha illa huwa lahul asmaul husna saboda abin da yake da shi na wannan sai ake yaban shi sawa'in yayi maka wani abu ko bai maka ba yayi maka ni'ima ko ya jarrabe ka domin kowanne a cikin hikima a cikin al'amarin ubangiji ta'ala babu sharri idan ya ba ka dukiya ba sharri bace in ya hada ka da talauci ba sharri bane ba ila ya zama sharri kai a karan kanka dan ka talauci amma shi tunda akwai hikima a wurinsa abin bai zama sharri ba daga wajensa subhanahu wa ta'ala an gane ku da haka lafazin alhamdulillah nufin yabo godiya ga Allah bisa ga kowanne irin hali bawa yake amma lafazin ashkur kuma yana nufin godewa kadai wajen ni'ima ina fata an fahimta to amma alhamdu ana yin sa ne da harshe kadai sanadiyar yin sa ko ni'ima ko me jarraba ashkuru fa ba da harshe kadai ake yin sa ba ana yin sa da zuci ana yin sa da harshe ana yin sa da gabbai an fahimta ko amma sababin da yasa ake yin ashkuru shine in yayi maka ni'ima kadai dan idan ya jarrabe ka baka cewa ashkuru sai kake ce alhamdulillah an fahimta ya jarrabe ka da talauci ba za ka ce ashkuruka ya rabbi ala hadhihi al-musiba ba a cewa ashkuru sai in ya kasance ni'ima amma alhamdu ana faɗa wajen ni'ima da komai kishiyarta sababin da yasa ake yin alhamdu shi aka ce kawai tantantar ta cewa shi yana da sufofi na kamala sababin da yake sa ake yin ashkuru kuma kasancewar yayi maka ni'ima to amma ana yin alhamdu kadai da harshe amma ashkuru ana yin sa da zuci ana yin sa da harshe ana yin sa da gabai kike wanne yafi wani fadin ma'ana ke wanne yafi wani fadin ma'ana idan mun kalli tanan fuskar wannan yafi wannan fadin ma'ana idan mun kalli tanan bangaren wannan yafi wannan fadin ma'ana ta fuskar abinda ake yin godiyar da shi wanne yafi fadin ma'ana ashkuru saboda ana yin sa da zuci ana yin sa da harshe ana yin sa da ta fuskar abinda ta fuskar godiyar me yasa ake yin godiyar shin ana yi ne kadai dan ni'ima ko kuma ba dan ko kuma har dan jarraba wanne ya fadin mala ta wannan fuskar alhamdulillah fadin wato mun da kanta alhamdulillah fadin mala mun da wannan a shukura fadin mala ina fata musu to kuma ta ko ina sai mu ga cewa lalle lafazin alhamdu wato ba karamin ma'ana kan sa ba dan saboda me shi ta'alluqin da yasa ake masa alhamdu din dan tantantar sa saboda abin da yake da sunan kyawawan sunaye mafiya kyau da kuma siffofi na kamala shi yasa sai alhamdu din ke mai zuwa cikin alqur'ani aka bude surori da ita kuma aka rike wadannan surori da ita sai kasance lahu alhamdu fil ula wal akhirah shine abin tantanta ko kuma yadda ya tantanta ayi ba masa a farko sai tantanta kuma ayi ba masa a ƙarshe ya bude alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja alhamdulillahi fatir as-samawati wal ardi ja'il al-mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha sannan kuma yace wa qila alhamdulillahi rabbil alamin kan suratul zumar kaga an bude da shi kuma an rufe da shi yasa sai dunkule ce walahu alhamdu fil ula wal akhirah wa lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un alhamdulillah dukkan yabo ya tabbata ga Allah madaukakin sarki rabbil alamin ubangiji lafazin rabbu yana nuna al'amura guda uku al-khalqu wal mulku wat tadbir wato shine mahalici kuma shine mai mulki kuma shi ke gudanar da al'amuran bayan sadin ba tare da taimakon ba ba haka sai zama rabbul alamin ubangijin halittu gaba daya ba wanda ya tarayya da Allah wajen halittar bayan sa sai ta daya halitta sannan Allah ne mamallakin bayi din ba mai mallakar wani abu cikin sama ko kasa sai Allah madaukakin ولدوا الذين أنتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض
وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. sannan kuma shi ne wanda yake yudabbir al'amra ya kawo dare ya kawo rana ya kawo sanyi ya kawo zafi ya canja yanayi duk wannan tadbir ke shi kadai ke da haka sai zanto rabbul alamin banda Allah ba wanda yake wa duniya wannan gata da halittarta mallakarta da kuma gudanar da al'amuranta bisa ga tsari ba tare da an samu tikas tsakanin abin da yake faruwa da sama ko abin da yake faruwa a kasa ba ko abin da yake faruwa cikin dare ko abin da yake faruwa cikin rana ba wanda ke nuna girman ikon Allah ar-rahman ar-rahim ma'anarsa ta riga ta gabata cikin basmala maliki yawmiddin ko kace maliki ko kace maliki dukan su kira'a guda biyu ta tabbata ko ce kira'a ce mutawatir imam shafi yace wa maliki yawmiddin rawihi nasib wato da imam al-kisai da imam asim ibn abu nudud al-kufi sune suka karanta maliki yawmiddin bi isbat al-alif baqiyat al-qurra suka ce maliki yawmiddin bi hadf al-alif wato mamallakin ranar sakamako domin addini ana nufin aljaza sakamako kamar da imam al-bukhari ya rawaito asar daga ma'mar wato addini nan ban aljaza har ya karar cewa kama tadinu tudanu wato irin yadda kai haka za a yi maka sakamako in kai kyakkyawan aiki a maka kyakkyawan sakamako in kai mummunan aiki a yi maka mummunan sakamako Allah ya tsare iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in gare ka kadai muke bauta ya Allah gare ka kadai muke neman taimako iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wato an gabatar da maf'ulan bihi mansub shine iyyaka akan fi'ili din wanda shine na'budu wato abinda wannan ke nunawa bauta haƙƙin Allah ne shi kadai wani baya tarayya da Allah cikin kamar yadda neman taimako cikin abinda ba mai iya yin sai Allah haƙƙin Allah ne shi kadai wani baya tarayya da Allah cikin wannan yasa kace iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim ka shiryar da mu as-siratal mustaqim tafarki wanda yake madadi siratal ladzina an'amta alaihim tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su ghayril maghdubi alaihim ba waɗanda kai fushi a gare su ba wala dhallin ba kuma tafarkin batattu ba ya tabbata cikin musnad na Imam Ahmad bin Hanbal cewa al maghdubi alaihim sune yahudu ad-dallin kuma sune nasara wato muna neman tafarki na waɗanda kai wa ni'ima ba tafarkin waɗanda kai fushi da su ba ba tafarkin waɗanda suke batattu ba batattu kirista waɗanda aka yi fushi a gare su kuma yahudu to dan ne suka sami siffa ta an yi fushi da su su kuma waɗancan dan ne suka samu siffa ta cewa su batattu ne su yahudu abin da yasa ubangiji ta Allah ya fushi da su wato suna da sani amma ba sa aiki da sani sun san gaskiya amma ba sa aiki da ita domin manzon Allah da ya zo kafin ya zo sun fi kowa sanin sa الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم لا يكتمون الحق وهم يعلمون وتصنف قوة سنصفوف من ذا الله أربوتك من التوراة والإنجيل أولوك يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم ده كذا في سنة gaskiya suka bijire mata sai ya kasance Allah ya yi fushi su kuma Kirista ko Nasara su kuma batan su ya zo ne ta hanyar yin aiki da jahilci su ba sa aiki da ilimi dan jahilci ne dan da ganin yadda aqidar take a ce maka ga abu ɗaya ne kuma uku ne lokaci guda kun banda jahilci za ka yadda da wannan kai ka san cewa babu yanda za a yi ko wajen rubutawa figa din ɗaya ba ta ɗaya da uku to kuma haka wajen lissafi ɗaya biyu uku wannan kuma ɗaya kadai amma kuma duk dai abu ɗaya ne ya sa wata kokolwa ce za ta karɓi bakuncin wannan aqidar to saboda haka jahilcin da ke cikin aqidar nasaranci sai sa aka samu suna fasassu a rashin aiki da ilimi da ke cikin aqidar yahudanci sai sa aka fushi da su to sai sa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa dukkan mutumin da yake da sani baya aiki da sanin sa cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to ya sani yana da wani kaso yana da wani rabo na safar yahudanci haka dukkan mutumin da yake aiki da jahil a cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sawa'un mace ne ko namiji ya zaɓarwa kansa zama cikin jahilci ba zai yi karatu ba ba zai yi tambaya ba ya ji yaya ake addini yana addini da ka bai san yadda ake ba to yana da wata sifa ko rabo na siffar kirista ko saka ba gwargwadon faɗin jahilcin ka gwargwadon yadda kake ƙara kusanci da kiristanci gwargwadon ilimi da kuma baka aiki da shi gwargwadon yadda kake kusanci da yahudanci to kuma manzo Allah ya fadakar da mu yace lalle ku kiyaye tafarkin waɗannan guda biyu shi yasa kuma aka karantar da musulmatul Fatiha kullum muke roƙon Allah dan karin fada cikin anan ba wai ana maganar bayhude bane a matsayin sa na bayhude saboda mummunan sifarsa ta ilimi baya aiki da
bayan ana magana bane kirista a matsayin sa na kirista a'a saboda mummunan sifarsa ta jahilci aiki ba tare da ilimi ba to dukkan wanda ya yarda ya zaɓar wa kansa ɗaya daga cikin wannan to ya tabbatar cewa wato yana da wani rabo na wannan sifa Allah ya tsare shi yasa sai muke roƙon Allah ihdinas siratal mustaqim ya Allah ka sayar da mu tafarki madaidaiti siratal ladzina an'amta alaihim tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su ghairil maghdubi alaihim ba waɗanda kai fushi a gare su ba wala dhalin ba ko fata to kuma an fassara cewa waɗanda Allah ya musu ni'ima sune wato waɗanda Allah ya zana cikin suratu an-nisa da Allah ya ce man yuti Allahu war rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin was-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa wato wannan ayari na mutane guda hudu annabiyun as-siddiqun ash-shuhada as-salihun sune waɗanda Allah ya wani ni'ima to kullum kana roƙon Allah kina roƙon Allah lokacin da kike karanta suratul Fatiha cewa Allah ka saka cikin wannan ayar kaga ai babu ayari mai albarka irin wannan annabiyun as-siddiqun ash-shuhada as-salihun sai fa Allah ce wa hasuna ulaika rafiqa zalika al-fadlu min Allah wato kaga babu abota mafi kyawu saboda a ce ka abokanci waɗannan ayari guda hudu da Allah ya bayyana wannan a takaice shine bayanin suratul Fatiha ta fuskar kalmomin da ta kunsa anan gurin malaki cewa an yi sabani marwaita sun yi sabani fi kaunin suratul Fatiha makkiyya bi ma'ana annaha nazalat ba'da al-hijra aw hiya min as-suwar allati takarrara nuzuluha li asbab mukhtalifa shin suratul Fatiha makkiyya ce ko kuma a'a makkiyya ce madaniyya ce nan take malamai sun yi sabani waɗanda suke ganin makkiyya ce suka ce saboda dalilai da yawa kaɗan daga cikin su ga guda biyu dalili na farko an shar'anta sallah a daren Isra'i manzon Allah kuma yace la salata liman lam yaqra fiha bi ummil qur'an to kuma Isra'i da Miraji an yi ne lokacin manzon Allah na Makka kafin hijira zuwa Madina ana aka shar'anta sallah kuma aka nuna sallah din nan ba ta yiwa sai da Fatiha to kaga ashe a lokacin akwai Fatiha domin da ba Fatiha ina batun cewa babu sallah sai da Fatiha ɗaya kenan dalili na biyu suka ce Allah ya goranta wa manzansa dan tunatar da shi ni'imarsa cewa wa laqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim hakika mun baka guda bakwai da ake yawan maimaita karatun sura ɗaya mai aya bakwai wal qur'an al-azim mun baka qur'ani mai girma wannan sab'ul masani suratul fatiha ita ce sab'ul masani to kuma wannan ayar da take cewa an baka suratul fatiha aya ta cikin ayoyin suratul hijri wanda suratul hijri kuma sura ce makkiya gaba ɗayanta wanda wannan ya nuna an saukar da fatiha har kafin a zo a ce da shi wa laqad atinaka sab'an min al-masani wal qur'an da wadansu da dilema cewa amma na tabbatar wannan su duka ne amma waɗanda suke cewa a'a suratul fatiha tana daga cikin surorin madina hadisi suka dogara da shi da abdullahi dan abbas rawaito daga manzon Allah yana cikin sahih muslim manzon Allah na zaune wata rana a cikin madina sai aka ji wani irin ƙara kamar an bude kofa sai manzo Allah ya ce da sahabbai yau wata kofa aka bude cikin kofofin sama kafin yau ba ta bude ta ga wani mala'ika nan ya sauka kafin yau bai taba sauka sararin duniya aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ana maka bishara da haske guda biyu an baka haske guda biyu lam yuta huma nabiyyun qablak kafin ka babu wani annabi da ka bai menene hasken guda biyu sune suratul fatiha wa khawatim suratul baqara wato suratul fatiha da kuma karshen suratul baqara shine amana rasulu zuwa fansurna ala qawmil kafir sune haske guda biyu da aka bashi ba inda za a yi ka maimaita wannan kalmar ka roki Allah wata bukata fa sai Allah ya ce an baka rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana alla takad fa'al ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا قد فعلت ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به قد فعلت وكذا وكذا قد فعلت أرجو وكذا فانصرنا على القوم الكافرين الذين قد فعلت kaga wannan na nuna an saukar da fatiha a ina a madina to amma babu matsala a nan gurin wannan bai fitarwa da wancan domin akwai cikin surori waɗanda aka maimaita saukar da su an saukar da su a abin nan a makka sannan kuma aka sake saukar da su a madina sai dai ba ma iya tabbatar da hakan sai in muna da dalili tabbatacce ba wai kawai ta tafi da zamu ba wai za zai in zauna in yi shiru in yi tunani in ce sura kaza so bi ta sauka a makka ta sauka a madina a dole sai ina da nabi kaga nan gurin mun tabbatar ta hanyar nabi suratul fatiha ir makka sannan mun tabbatar ta wannan hanyar wannan hadisi riwayar muslim daga abdullahi da abbas cewa suratul fatiha ir madina sai wannan yana an saukar da ita so nawa so biyu an saukar da ita a makka an sake saukar da ita kuma a madina wa hiya sabu ayatin bil ijma tana kunsar ayoyi guda bakwai lakin man lam ya'ud al basmala aya sirata ila alaihim aya wa ghayr al maghdubi ila ad-dallin ayatun ukhra wato duk malamai sun yi da ayoyinta guda bakwai
to amma kamar yadda na faɗa da wadansu malamai suna kira ga basmala cewa aya ta cikin ayoyin suratul fatiha sun dogara da hadisin wato ummu salama ɗaya daga cikin matan annabi sallallahu alaihi wasallam da ta zo za ta yi karatu ce ga yadda manzo Allah ke yin karatu ta karanta bismillahir rahmanir rahim ta kuma karanta alhamdulillahi rabbil alamin wato sai wanda ya nuna a lissafin ta basmala aya ta farko kenan alhamdulillahi rabbil alamin aya ta biyu har ta gaba zuwa tace kuma wannan shine karatun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma su waɗanda suke ganin basmala ba aya ta cikin ayoyin suratul fatiha ba wato wata aya ce ko jumla ce mai zaman kanta da ake bude sura da ita suka ce ai muna da hadisin muslim wanda ya tabbata cikin sahih muslim hadisin Abu Hurairah wanda hadisi ne kudusi Allah madaukakin sarki ke cewa na raba sallah tsakanina da bawa na gida biyu abinda yake nufi da sallah anan ana nufin suratul fatiha yace idza qala al abdu alhamdulillahi rabbil alamin qala Allah ta'ala hamadani abd wa idza qala ar-rahman ar-rahim qala asna alayya abdi wa idza qala malik yawmiddin qala majjadani abdi إذا قال إياك نعبد وإياك نستعين قال هذا بيني وبين عبدي وإذا قال اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين إلى آخره يقول هذا هؤلاء لعبدي ولعبدي ما سأل ما أن الشهر تجمع حديثي ديكي نارب فاتحة هو صلى وأنا نفهم فاتحة دين جدا بي تكالينا دباوا سيفانا بينا الحمد لله idan bawa yace alhamdulillah bice idza qala al-amru bismillah kaga ce nan bata da sanan cikin da Allah ya nufa an bayyana matsala ce ta sabani tsakanin wannan bangaren da wannan bangaren to amma kira'o'i da ake da su guda bakwai akwai qurra'u da suke kirga basmala ayatu cikin ayoyin alqur'ani akwai wanda ba sa kirga ta wato kamar riwaya kuma idan an samu kira'a guda biyu suka ce alqira'atani kar riwayatayn in ka samu kira'a wata kira'a an karanta qur'ani da kaza wata kira'a an ce kaza yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum wata suka ce wa ma yakhda'una illa anfusahum baka karanta wannan baka karanta wannan kowace gaskiya ce kullu min indillah illa iyaka alqira'atani kan riwayatayn yadda hadisi in riwaya ta guda biyu kowace zaka aiki da ita to haka in qira'a ta guda biyu kowace zaka aiki da ita ta fuskar ma'ana an fahimta ko saboda haka wannan abin da ya shafi wannan kenan malin ce man adda aya fa kulluhu indahu ayatun wahida wato wanda suka kirga basmala aya ce kamar yadda muka faɗa da zu tun daga siratal ladzina har zuwa ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya ɗaya ce wanda kuma suka ce basmala ba ta cikin suratul fatiha kaga kenan siratal ladzina an'amta alaihim aya ta ce kenan ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya ta wa laha asma'un kathira tana da sunaye da yawa da farko al-fatiha liftitahil kitabi biha da an buɗe littafi da ita na biyu wa ummul qur'an ana kiranta ummul qur'an li tumuliha ala jami'i ma'anil qur'ani wa ulumi dan ta kunshi dukkan ma'anonin al-qur'ani na uku suratul hamdi ana kiranta suratul hamdi na hudu suratul salati na biyar ana kiranta as-sab'ul masani na bakwai ana kiranta ar-ruqya na takwas ana kiranta an-nur na bakwai kenan na bakwai ana kiranta an-nur na takwas ad-du'a na tara al-munaja lima fi zalika min al-munasabat dukan waɗannan sunaye da malam ya ambata guda takwas ko tara wato saboda malamai suna lura da dangantaka ne wajen sanya mata wannan suna menene akwai sababba akwai dalilai da suke kula da su wajen sanya wannan suna imamu sayyidi cikin littafin al-itqan fi ulum al-qur'an ya kawo sunaye na suratul fatiha sama da suna 20 daban-daban amma al-imam ibn ashur a cikin littafin at-tahrir wa tanwir na tafsiri yace gaba ɗaya abin da su ya kawo guda uku ne suke da hujja karara daga cikin nassin hadisi sauran sai dai a istinbat wannan mun yadda suna ne ummul qur'an suna ne saboda hadisin ubada ibn as-samit la salata lillahi wa qada fiha bi ummil qur'an ha kuma hadisin abu hurairah da ke cikin muslim wancan na ubada ibn as-samit na cikin bukhari da muslim wancan na cikin muslim kada ha kuma fatihatul kitab shi ma ya tabbata cikin hadisin abu hurairah an fahimta ko as-sab'ul masani ya tabbata cikin hadisin abu sa'id ibn al-mu'alla cewa yana daga cikin sunayenta as-sab'ul masani wannan shi ma cikin sahih bukhari an fahimta ko kace mata ummul qur'an dan ya tabbata cikin hadisi ko kace mata ummul kitab dan ya tabbata cikin hadisi ko kace mata sab'ul masani dan ya tabbata cikin hadisi ha kuma fatihatul kitab ba ya tabbata cikin hadisi yace guda hudun nan su suka tabbata cikin hadisi an fahimta ko illa iyaka ya ce musu uku yace domin ummul kitabi da ummul qur'an da abu ne domin alquran huwa alkitabu alkitabu huwa alquran ko ba ko in mun bu kalmomin gwal guda hudu kenan in ko mun dunkule wadannan guda biyu ya zama guda nan ya zama guda uku yace su kadai suka tabbata cikin nassan hadisi amma ar-ruqya dan me za a samu suna ar-ruqya wanda suka samu suna ar-ruqya wato suka ce saboda ya tabbata shi ma cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri mutanen nan da suka je cikin sabon manzo Allah suka sauka a wani gari ba a ba su masauki ba shugaban garin maciji ko kuna mata harbe ki aka zo aka nemi magani wajen su sai ɗaya daga cikin su je karanta masa suratul fatiha da ya karanta masa kuma ya samu sauki
da karshe aka ba su wani adadi na tumaki suka tafi da su suka tambayi manzon Allah kafin su ci manzon Allah ya ce wa ma yudrihi annaha ruqya kaga annaha ad-damir yaudu ila suratul fatiha ruqya suka ce daga nan muka dauko wa ma yudrihi annaha ruqya to idan muka ce mata suratul salati Allah ya ce qasamtu salata bayni wa bayna abdi nisfaini wanda as-salatu ila suratul fatiha idan muka ce mata almunajati saboda mutum yana yin sallah da ita manzo Allah kuma ya ce almusalli yunaji rabbahu ya sallah yana munajati ne da ubangijinsa ba fa lauya na zama da malam ba a so abin da ya bayyana da gare ni ma'ana dai akwai suna akwai sifa idan muka ce suna ne karara ummul kitab ummul qur'an fatihatul kitab as-sab'ul masani suna ke amma ar-ruqya suratul hamdi suratul salat suratul munajat da duk abin da imam Suyuti ya faɗa to wannan sifa ce ba suna ba suna ya tabbata a nasu karara sifa kuma istinbadin da ake yi karkashin ne ya tabbata ina fatan kun fahimta to wannan a cikin shine abin da ya shafi suratul fatiha kamar yadda aka faɗa kamar yadda malam ya faɗa yace maqsudul qur'ani gaba ɗaya ta tsara cikin suratul fatiha haka ba wani malami ya faɗa yace kuma gaba ɗaya maqsudul suratul fatiha ya tabbata ne cikin al'amura guda biyu iyyaka na'budu wa iyyaka a cikin nan gurin gaba ɗaya dan manufar halittar bawa din ke to saukar da littafi ku gaba ɗaya da turo da manzanni ai dan bawa din ya san yadda zai bauta ne gaba ɗaya littattafan duniya da aka saukar maqsudun su qur'ani ya kunsa dan Allah ya ce wa muhaiminan alayhi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi shi kuma qur'ani gaba ɗaya abin da ya kunsa suratul fatiha ta kunsa sirrin suratul fatiha kuma yana cikin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kai ga da nan gurin ka kare cikin bayan masu lakani dan masu lakani idan an ce sirrin kaza to abin da zaka ka samu kuɗi ke ko abin da zaka ka ci zabe na kan Allah ko ta mun da lokacin gamba a'a shi kuma wannan sirrin kaza abin da zaka ka tsira gobe kiyama iyyaka na'budu abin da zaka ka fita salin alin gaban Allah ranar tashin kiyama iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Allah kuma ya ce wa khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduna ma uridu minhum min rizqin wa